ƙasata sai mai gidana Baba Atiku Abubakar kai za mu zaɓa iye. Mulkin ƙasata sai mai gidana Baba Atiku Abubakar kai za mu zaɓa iye. Mulkin ƙasata sai mai gidana Baba Atiku Abubakar kai za mu zaɓa iye. Farko gwani wahidin kai zan sakawa, ya rabbana bani dama in biyawa waƙar da zan yi wa gwarzon 'yan arewa, wanda zai riƙon gaskiya ba yaudara ba iye. Mulkin ƙasata sai mai gidana Baba Atiku Abubakar kai za mu zaɓa iye. Zira aminci da ɗa a gurin ma'aiki, mai gaskiya wanda bai yaƙi da kaki, kuma shugabancinsa jama'a ba su tsaki, shi ne kaɗai shugaban da bai taɓa kure ba iye. Mulkin ƙasata sai mai gidana Baba Atiku Abubakar kai za mu zaɓa iye. Allah iya manna ba mu yawa kanmu, ƙanginmu ya banna mun tsinkaye kanmu, mun zaɓi dogo ya shaƙe wuyanmu, ya bar mu ihu muke bai san manai ba iye. Mulkin ƙasata sai mai gidana Baba Atiku Abubakar kai za mu zaɓa iye. Jama'ar ƙasa sun fito sun murza kanmu, sun yi yunkurin za su kau da gara a rumbu, sun mangi bango mai kora fari a lambu, wazirin Adamawa ba mai gina kai ba iye. Mulkin ƙasata sai mai gidana Baba Atiku Abubakar kai za mu zaɓa iye. Dogo bukatar su tashin ko madarsa, tsohon direba bai gane dukan kuransa, asalo na mulkinsa ba tausaya yaransa, duk al'umma sun sani ko ban faɗi ba iye. Mulkin ƙasata sai mai gidana Baba Atiku Abubakar kai za mu zaɓa iye. Dan baya ma ya yi kuka kan idona, ni na zata yayi ne a saboda ƙauna, sai gashi ya sanya kowa ya tsugunna, duk koke-kokenmu ba duba yake ba iye. Mulkin ƙasata sai mai gidana Baba Atiku Abubakar kai za mu zaɓa iye. Tun fil azal an yi mai shaidar mugunta, ni na ji na bibiya kuma na karanta, na yi biris na kiran jama'a su manta, na zaci kushe ake ba gaske ne ba iye. Mulkin ƙasata sai mai gidana Baba Atiku Abubakar kai za mu zaɓa iye. Na sani ne da na taba tafiyarsa, kan kunnuwa na yake ta kiran matasa, da su tabbatar sun ga mulki yayi amsa, ko da karfinsu ba su da lallama ba iye. Mulkin ƙasata sai mai gidana Baba Atiku Abubakar kai za mu zaɓa iye. A gaba na rannan ya ce zai kwashi zuga, in an hana shi mulkinsa saboda burga, za su yi Abuja su ja tawaga da ganga, nan ne zaton dan maratai bai aje ba iye. Mulkin ƙasata sai mai gidana Baba Atiku Abubakar kai za mu zaɓa iye. Wani lokacin bayan taba kone-kone, duk dan bukata ta dogo kan mutane, san babu ƙarya ni ma shaidar hakan ne, matsala ta taso ya ce ba shi bane ba iye. Mulkin ƙasata sai mai gidana Baba Atiku Abubakar kai za mu zaɓa iye. Ya daɗa da cewa gare ma na matsawa, kogun farashi na mai da ake siyarwa, ya ce mu zaɓe shi zai sauƙaƙawa, da hawan sakari yayo mana bai jima ba iye. Mulkin ƙasata sai mai gidana Baba Atiku Abubakar kai za mu zaɓa iye. Barnar kurege sai ƙara yawa take yi, matsalar abinci yau ya maida ta yayi, to kun gare wanda mun karke masoyi, shi ke azautar da mu baya bai tuna ba iye. Mulkin ƙasata sai mai gidana Baba Atiku Abubakar kai za mu zaɓa iye. Sannan ce shi hawa ɗaya ne fa zai yi, in yayi dama ya
ya baiwa waɗansu siye ya ɗanɗana ya ji daɗi kira yake yi da mu ƙara zaɓarsa gyara bai gama ba mulkin ƙasa ta sai mai gidana baba Atiku Abubakar kai za mu zaɓa mulki na mata da dangi ba talaka mun farga mun ƙaura ba ma ƙarabinka dai da kishi a ranka kawai ka sauka mu gani akan zai fiye mana ba faɗi ba mulkin ƙasa ta sai mai gidana baba Atiku Abubakar kai za mu zaɓa domin kwayin ka faɗa ba ka cikawa in kai amai ba ka kunyar kai su dewa kai dai da ka tsira kowa ya nutsewa halin ka ne na faɗa ba zan rufe ba mulkin ƙasa ta sai mai gidana baba Atiku Abubakar kai za mu zaɓa ya takure yan ƙasar ma bin takaici bai san makama ba kun ji bakin macuci munafurci dodo ƙarshe mai shi ya kance duk ya zube martaba ta sabai daga ba mulkin ƙasa ta sai mai gidana baba Atiku Abubakar kai za mu zaɓa ga waziri na kinkimo saƙon mutane ni inda na je cikin jama'a na zaune sai in ji sun ce kai jirgin fito ne wanda zai jide al'umma bai girgiza ba mulkin ƙasa ta sai mai gidana baba Atiku Abubakar kai za mu zaɓa tuni lokaci yayi kai ne za ka karɓa mulkin ƙasa tun da 'yan kuli sun yi kwaba dan shi na leba kowa na so ya raba sai kayi ko ba su so da nufi na raba mulkin ƙasa ta sai mai gidana baba Atiku Abubakar kai za mu zaɓa da tatiku ni dole ne na kira karin fa ba a karo da kai tun da ka zama kamfa turmin tsakar gida shalugude da surfa amsar masoyin ƙasa yaro da babba mulkin ƙasa ta sai mai gidana baba Atiku Abubakar kai za mu zaɓa rami na ƙarya mun san shi yana kurewa ita zuciya na buƙatar mai kulawa shi yabba kyauta tukwici tallakawa dogo abin da muka yi masa bai yaba ba mulkin ƙasa ta sai mai gidana baba Atiku Abubakar kai za mu zaɓa jama'a ta ƙasa canji suke so don yin shirin wanke al'umma da soso sai mun cire ɗan gyaɗa a cikin kwakwanso zaɓin tumin darrakan ba ma kuma ba mulkin ƙasa ta sai mai gidana baba Atiku Abubakar kai za mu zaɓa wani ya kira na ya ce waka yake so da na dubi gayan na ce waiwa kake so kai sai ya ce mai bakin hali yake so ni sai na ce gafara ba zan iya ba mulkin ƙasa ta sai mai gidana baba Atiku Abubakar kai za mu zaɓa me zan da tunku da bai san kaddara ba in bakin gida ba ta ku yau ni nake ba ko me tsayin ma idan zai zagi baba sai na yi mai baitukan da ba zai kuma ba mulkin ƙasa ta sai mai gidana baba Atiku Abubakar kai za mu zaɓa ga teku jirgin fitowa gurin talaka an yi damuna an gama an fara kaka shuka mukai za ta todin matsinka wasu na shirin mutuwa mun fara gumbaye mulkin ƙasa ta sai mai gidana baba Atiku Abubakar kai za mu zaɓa kudirin su don taimako gun al'umma ne wasu sun daga sun aje kowa a zaune ba arziki ba tsaro a gurin mutane ba alkawari na kore masu zamba mulkin ƙasa ta sai mai gidana baba Atiku Abubakar kai za mu zaɓa dukiyar ƙasa na hannun wasu 'yan ziraruwa don mu kawo da kai sun ka kirkiri 'yan zagero da
Atiku ya zo komai da kaza ya gyaro, dan yan ƙasa zai yi ba dan kansa zai ba. Mulkin ƙasa ta sai mai gidana Baba Atiku Abubakar kai za mu zaɓa. Haka bangaren ilimi zai bincikawa, ya lura cewa komai ya taɓarɓarewa, dan nasu yaran ƙasar waje sun kakaiwa, da zuwansa ba zai bari haka kuma ba. Mulkin ƙasa ta sai mai gidana Baba Atiku Abubakar kai za mu zaɓa. Fanni na lafiya ma ba zai wuce ba, dan bangaren tausayi na bai gushe ba, za ba da magani kyauta inda baba, dakta su dukan sallarinsu ba zai rike ba. Mulkin ƙasa ta sai mai gidana Baba Atiku Abubakar kai za mu zaɓa. Fanni na noma Atiku ya ce mu shaida, zai sai taraktas na noma har da hoda, taki manoma siye na sababu tsada, me quality za a yi ba mara kyau ba. Mulkin ƙasa ta sai mai gidana Baba Atiku Abubakar kai za mu zaɓa. Har bangaren sufuri zai bincika shi, birni da ƙauye a bar tafiya a yashi, dama gurin nasa ne dan ya rike shi, Port Authority lokacinsa ba ta yi kyau ba. Mulkin ƙasa ta sai mai gidana Baba Atiku Abubakar kai za mu zaɓa. Bangaren ruwan sha da sallah za ya samu, in ya ci zaben sakar kowa ya damu, kai Atiku burinsa kore matsalar mu, da take ta so san rai ba alfahar ba. Mulkin ƙasa ta sai mai gidana Baba Atiku Abubakar kai za mu zaɓa. Harkar wuta shi ya ce da faɗan kusa kuwa, hasken wuta zai shigo lungu da sako, to Atiku mu 'yan ƙasa tuni min yi roƙo, Allah ya ma shugaba na ƙasar mu babba. Mulkin ƙasa ta sai mai gidana Baba Atiku Abubakar kai za mu zaɓa. Ahmad Ma'azi shi ma tafiyar yake yi, babban masoyin Atiku da bai da shayi, baban Silami da ƙara kira yake yi, da mu zaɓa Atiku ba 'yan damfara ba. Mulkin ƙasa ta sai mai gidana Baba Atiku Abubakar kai za mu zaɓa. Yaya ba gobiri bambance shirinsa, dan ya zamo gamji ne ya kafararsa, naga al'umma duk suna shan inuwarsa, da na je Sulaiman ya shaidan bai rufan baye. Mulkin ƙasa ta sai mai gidana Baba Atiku Abubakar kai za mu zaɓa. Ga shawara gun mutan kudu da arewa, Hausa Ibo har da yankin Yarbawa, in lokaci ya yi da sai ku yi fitowa, kuma zaɓa Atiku bai shirin faɗa ba. Mulkin ƙasa ta sai mai gidana Baba Atiku Abubakar kai za mu zaɓa. Sakon mutan Abia na faɗan ka baba, na Anambra na ji sun yi mamara ba, na Akwa-Ibom kai suke baba areba, Adamawa ma na faɗin jabba ma baba, 'yan Bauchi zaben ka ba za su gaza ba, bayarsa in ka je ba za su iya ba, Benue suna son ka ba za su ƙibi ba, 'yan Barna sun ce ba za su yi hasada ba, jama'ar Kurosiri ba ma ba su ɗaugara ba, 'yan Delta su ma ba za su yi gardama ba, na Ebonyi in dai da kai ba sa sake ba, na Edo suna nan ga kai ba sa guje ba, jama'a na Ekiti sun bar masu zamba, Enugu suna son ka kai kuma za su zaba, 'yan Gombe dama ba su bi mai yaudara ba, na Imo da
da kai na ga san ba kwarabe ba, na jigawa dutse ba za su bi gajiya ba, a Kaduna komai ka bayar za su karba, mu ko Kano ta kace mun gamsu baba, Katsina su shema ba za su ki ka haye ba, su ma mutan Kebbi na ji suna kiranka, na zagaya kogi sun rigi tafiyarka, ga Bukkola Kwara ba wani mai gudunka, Legas suna son ka sun yabi kudirinka, Nasarawa lafiya sun shiga tafiyarka, Ma'azu Anneja ya ce an rike ka, Ogun akwai kin zaton da suka yi kanka, yan wanda ma ba su san su ga an ɗara ka, sun muna tare ba sa san taɓa ka, su ma mutan Oyo sun yaba kyan halinka, yan Jos Plateau suna murna zuwanka, Rivers Port Harcourt guri na su ba irinka, a gari na Sokoto ko ka zama marka, a Taraba shukar da kai ce za ka zinka, da matarin Yoba ma ba sa gudunka, shiga Zamfarawa su Bello suna jiranka, dama Abuja gida ce a bagunka, duk mun haɗe kanmu kai ne za mu zaɓa iye. Mulkin ƙasa ta sai mai gidana baba Atiku Abubakar kai za mu zaɓa iye. Mulkin ƙasa ta sai mai gidana baba Atiku Abubakar kai za mu zaɓa iye. Mulkin ƙasa ta